gaske. Kamar kowane mako, a wannan makon ma mun kawo muku wani ƙayataccen girki watan funkaso da miyar taushe. Kuma kamar kowane mako a wannan karon ma, Dahir Kori da kuma Dahir Time su za su jagoranci wannan girki da zamu yi a yau. Abin da ake bukata idan za a yi wannan funkaso, ana bukatar fulawa, ana bukatar mai, ana bukatar yeast, ana bukatar manja, ana bukatar sinadarin ɗanɗano, gishiri, wannan niƙaƙƙiyar gyaɗa ce, alayyahu, yakuwa, nama, kabewa, albasa, attarugu da kuma kayan miya. Sannan za mu ɗauko yeast, mu juye shi. Shi wannan idan zaki ki tabbata kin tsaftace hannunki da kyau, saboda shi da hannu ake yin sa, babu wata dabarar da zaki da shi sai da hannu. Ita kanta amarya ba a bata a baya ba, kar ku ce ina ta kiran uwar gida tun ɗazu. Amarya ke kanki zaki iya gwangwaje mai gida. ALGAITA TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.